A matsayinka na mai kula da kasuwanci a kafafen sada zumunta na zamani, wajibi ne ka samu ƙwarewa ko kuma ilimi a waɗannan ɓangarori. Abu na farko shine communication skills, wato salo, dabaru, hikima ko kuma fikira ta yin magana da mutane a kafafen sada zumunta na zamani. Abu na biyu shine content creation, wato hikima, fikira, basira ta ƙirƙirar wani abu wanda zai taimaka ma wajen kiran hankalin mutane domin su zo su ga tallar da aka baka. Akwai kuma customer relationship, wato dabarun yin mu'amala da masu siyan kayan da aka baka talla a kafafen sada zumunta na zamani. Akwai kuma ilimin graphic design ko kuma video editing. Wannan zai taimaka ma ƙwarai da gaske wajen ƙirƙirar abubuwa wanda su taimaka wajen kiran hankalin mutane domin su zo su ga tallarka. Akwai kuma storytelling, wato dabarun bayar da labari a kafafen sada zumunta na zamani. Akwai kuma marketing strategy. Idan muka ce marketing strategy, wajibi ne a matsayinka na mai tallar kaya a kafafen sada zumunta ka dinka wani salo da dabaru da ake bi wajen tallata haja, kadara ko kuma sana'a a kafafen sada zumunta.